wa baba kai ne Allah na gaskiya baba kai ne Allah mai rai baba kai ne Allah mai taimako baba ga muna gabanka muna roko domin idan ba kai ba ba za mu iya komai ba litafi tace bada karfi ba bada iko ba bada iyawa ba bada sanin kowa ba kuma bada arziki ba not by my might neither by my strength not by my power but by the spirit of the Lord bada karfi ba bada karfi ba bada iko ba amma da ruhuna inji Allah bada karfi ba bada iko ba amma da ruhuna inji Allah not by might neither by power but by my spirit says the Lord not by might neither by power but by my spirit says the Lord. Wannan shine gaskiya wani aiki sai mai bi wanda Allah ya kira shi ga bishara aye maza da mata masu bi muna gaisuwa ga muna mun saki dawowa gashi Allah ya kawo mu karo na biyu ba ni na fada ba fita-fita ce yanuwa na ba da iyawa ba ba da hikima ba kuma ba da ilimi ba amma da ikonsa in Allah bai bishe ka ba ba za ka iya komai ba ko kai wane ne dan wana wannan ita ce kan magana ta ekuwa ta wannan shekara cikin litafi Zakariya sura 4 aya 6 da dai neither by my not by my power but by the spirit of the Lord baki ne bari ubangijin Allah ya ci gaba da karfafa ku ekuwa president reverend Steven Panya baba Allah ya karfafa ka ekuwa vice president reverend Dr. John Aina Omba Allah ya karfafa ka general secretary reverend Yunusa Sabo Matu ubangijin Allah ya dauka ka assistant general secretary reverend Alex Sokwa Ibi ubangijin Allah ya girmama ka ekuwa treasurer Dr. Kalu Ume kai ma bari ubangijin Allah shi girmama ka
Rector of Education Department, Reverend Professor Kefas Tushima, Ubangeja Allah ya Karwafaka. Gaskiya, Allah ya Karwafaku, Allah ya Girmamaku, Allah ya Rayaku, domin wannan tunanin da kun yi, Allah ya ba ku sako, domin yayansa ya ce ku ba mu. Kan magana na e kuwa, shekara 2020, ba da iyawa ba, ba da kafi ba, kuma ba da iko ba, Allah ya Rayaku. Shi dare da rana idan da karfin mu yanwa ba za mu iya ba sai dai da ikon Allah. Masu bulk
wanda ya fi karfi na wanda ba zan yi maku ba Allah na, zan yabe ka domin kai ne Allah na.
kaji magana idan kaga ana kidi ana wakoki ana rawa ana tada kura cikin teku da maza da mata da samari da yan mata ba wasu bane amma kungiyar mawakan sabon ne don kowa domin Allah ya ba mu baiwa domin mu girmama shi tumuna da karfi dan uwana mu yabi Allah tumuna da sauran zarafi Ancient of days,